mutanen jihar Zamfara wannan shi ne rabin sana'atu da muka karanta wato yana da tarihi bayan an hukunci yaki an ga ya yi tsanani ana kira su na Allah sadda ya fara farki kuma ana cewa subhanallah sadda ya kai karshe ana cewa Allahu akbar alhamdulillah alhamdulillah saboda haka wannan yaki wanda ya zo ƙarshe ranar juma'a ina so in sanar da ku na muku tuni a matsayin wanda kawai tukar da tuzan jihar Zamfara waɗanda ka zangi wa PDP in yi muku tuni tun daga firamare aka wannan yaki kuna da masaniyar tun da firamare aka wannan yaki wani zaɓe na farko na firamare aka yi umarni da wani shugaban azzalumai na masu shari'a ya soke mana zaɓe wacce sai mun samata bayan an koma mun samata mun yi zaɓe kuma wani ɓata gari ya sake kai mai ƙara kiyaye da a ba su kwanti wanda ya lokas ba kuma aka sake soke wannan zaɓen kuma aka ce an haramta ma dauda takara aka kwaso wannan rigima muka kai a filko ce ba da ya halatta shi takara suka sake daga ya zuwa sufurin court kuma sufurin da ta tabbatar takarar dauda yau muka dawo muka yi zama da election tarihi ya sake maimaita kai nai suka sake zuwa kotu farko suka zo kotu ta biyu suka zo kotu ta uku da ta ƙara shekarun jiya ranar juma'a to ina so in jawo hankalin 'yan ƙasa cewa waɗanda dinga jagoranci wannan da masu ƙara da masu talaka masu idan an ka ce ku nemo makiyan jama'a kowa na ku kamowa idan an ka ce ku nemo makiyan jama'a kowa na ku kamowa to ubangiji na Allah madaukakin sarki Allah shi isan mana gare shi Allah shi isan mana gare shi Allah shi isan mana gare shi Allah ka tarwata su ka nakasa su Allah wannan beli da ka bani kariya da kafar da sabuwa Allah ka ƙara kawo dukkan alheri da shiga cikin jihar Zamfara Allah dukkan alheri don mun tabbatar yanzu mun fara ganin kafan mun fara ganin alheri ko ba mu fara ganin ba to wannan kiza cewa da kun kai ta fannin addu'a da kuma kai a kusa kuri'a muna fatan yanzu a cikin bayan addu'a wannan jagoran namu dalilin da ya shigo takara na farko ya shigo takara ne ba don lera ta amfani wani makonan wani abu ya shiga ne domin Allah shiga da mana irin yau shi ya ɗi a mutane da ɗanye mu shaka ce ya ɗi ta abin shi kun san da shi wani haka ne bayan ya shigo kuna da magana duk wani haka wanda aka san a yi yadda da ya san don shi har tsoro an ba shi da bana kujera a don bacce ba zai wasu ne ba yace ya yarda ya mutu wajen yaƙi da jihadi wata yaƙi da ta'addanci don ce ta nan a alamun jihar Zamfara hatta wannan shari'a a yi ne ba da ita idan da zai yi ta rabu yace a daban yiwu da hali ya yi amma yana da mutuwa wajen yaƙi da 'yan ta'adda da ya sunu da shi saboda haka muna kira da laifi daga yanzu a rufe mana wannan lokaci da addu'a abinda ta fara na alheri Allah su taimake ta mai zai mai gwamna ta yi alkawari idan ka samu gwamna za ta yi ta abinci ta yi alkawari da za ta yi kuma da su ba Allah ya ba ta gwamna kuma ta cika alkawari da wannan muke cewa Allah su ƙara Allah ƙarfin gwiwa mu ci gaba da yaƙin da 'yan ta'adda mun ma aminta ɗan kasa ta aminta cewa ni yadda da yaƙi da mutumin bauta gare shi
huta tun safe ake tafiya da shi ya kamata a san ya huta. Akwai ƙwararren wadatau ma da waki kwamishinan ilimi yana mai sabbi ya mana kai da asali da malam wadatau ma da waki. Akwai ƙwararren Abdulrahman Muhammad Tindigo kwamishinan koma shi ma muna nan tare da shi. Akwai kuma ciyaman na UB Profesa Nasiru Garba Anka shi ma muna nan tare da shi. Wannan da ido na ya gani kenan. To zan kira dan majalisar Gusau da Sasau a majalisar tarayya ta ƙasa ta wakilai shi ne Honorable Kabiru Ahmadu al'ummar jihar Zamfara siyasar bauta ta kare an goge wancan bari sunan shi bari an buɗe sabuwar siyasar yanci a jihar Zamfara ba haka kira na gare ku a taƙaice addu'a kawai wannan gwamnati take bukata don haka your excellency muna godiya bisa jajircewa ka da kai da hakikan cewa ka da kai da tsayuwa da kai ka jagorance mu aka jikkata gwamnatin da gwamnatin ƙarya gwamnatin yaudara aka kawo mana sabuwar gwamnatin gaskiya gwamnatin amana ya excellency muna godiya al'ummar jihar Zamfara a yi magana girma gwamna addu'a a yi mishi addu'a Allah ya yi mishi jagoranci Allah ya tsaya mishi Allah ya ba shi nasara wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
amma ni ba yi su muna godiya a saurara. Abin da zan ce muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya arzuta mu da wannan ɗa mai albarka mai kishin al'umma ta yi. Allah ya ji kan malam lawali, Allah ya ji kan malam lawali, Allah ya ji kan hajiya. Yanzu Allah ya tana ruhin ta kuma tana cikin wani ciki domin sun yi haihuwa da ta hito domin ta ceci al'umma bayan ba su nan. Allah ya bi su da rahama. Ya Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, the Deputy Governor of Zamfara State, Secretary of the State Government, Chief of Staff and Acting Chairman of PDP, Mr. Speaker, Allah, Deputy Personnel, my colleague, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wuri da muke tsaye da rai da izinin Allah sai ci gaba da zama wurin da za a ci gaba da fatahin siyasa a jihar Zamfara sanadiyar Dr. Dauda Lawal. Zaki ne, mayaƙi ne, jajirtacce ne. Wani ɓangare ne ya ce mu bawa wayan baya, amma za mu koma baya. 2018 ya hito shi kaɗai ya yi hana da wasu mutane wanda wancan lokacin muna kallon kamar bai iyawa a shekara ya samu kai. Ya dawo ya sake dawowa 2023 domin Allah wajen sarki yana so ya yi amfani da shi ya ceci wannan al'umma ta jihar Zamfara. An yi mashi kowace irin barazana kamar yadda mai jawabi na gaba ya faɗa. Dokta ya jajirce ya ga cewa in shi ne ƙarshen rayuwa ta yi sai ya kawo ci gaba jihar Zamfara kuma sai ya ƙasa da wata a zalumai. Allah wajen sarki ya shiga ciki ne babu takaitawa na hannun kaba hamoci. Ya shiga cikin al'amari ne ya ba shi nasara domin ya kawo ɗauki ga jihar Zamfara. Mutanen Zamfarawa kun ba shi gudunmuwa shi ma ya gwada muku ɗani. Kuma Allah yana so ya yi amfani da shi domin ya gwada ma dodo cewa ya yi ƙarfi ne ko ta ina. Dodo Dr. Dauda Lawal ya fi ƙarfin ka ko ta ina. Gwamna ya kwace maka ofis, kana minista kana ganin ko an daga wajen tarayya ya hana ka ka dawo. Don haka Dodo Dauda ya fi ƙarfin ka ko ta ina. Ka sa tsaye muna jiran ka 2027 in ka cika. PDP don zai ce manzon ka Muhammad Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Muna godiya. Kamar da himba mun ganka mun gode. Allah ya bar zumunci kuma Allah ya sa ka kare jajircewa. Umar Hassan mun ganka sosai. Da muke biyo na zuwa nan titin da mun ka hau da garin about ta tudun wada zuwa wa garin about motar ga muna tafi muna lahauna saboda ko ina rami ne kuma yi gaba su yamma. Amma daga bakin lawan ta can police station motar ga ita ta ci gaba da tura kanta mun dai ganta ne. To jama'a yanzu a saurara shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara Right Honorable Bilyamin Ismail Moriki shiga ta kawo gare shi ne zai yi jawabi a halin yanzu. Right Honorable Speaker Sir.
mai girma shugabanmu babanmu baba al'umma jihar Zamfara da dogon lawan mai girma mataimakin gwamna yawa kwamishinona da suke nan mai girma shugaban jam'iyyar PDP yawa na matasa da maza da mata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ba Allah subhanahu wa ta'ala godiya da nuna mana wannan rana ta farin ciki wanda yana ga duk abin da za mu faɗa mun riga mun faɗe shi tun da farkon neman wannan fito da an kawo yanzu. Abin da ya kamata mu yi amfani da shi yau mu wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya nuna mana wannan rana ya kai wani da waɗannan miyagu ƴan wawa daga wannan jiha. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan namu muwafiqa ya rika hannayensa ya ba shi ikon gudanar da dukkan ayyukan sana alkhairi da ya faru a wannan jiha mai albarka. Bayan haka ina son amfani da wannan dama yi godiya ga al'ummar jihar Zamfara da kuma dangazon matasa da nake gani a nan waɗanda suka tsaya tun daga safe har kawo yanzu domin su kawo babanmu shugabanmu su taya shi murna akan wannan nasara da muka samu. Allah ya saka maka da alheri. Bayan haka akwai wani matashi da na gani wanda shi ma muka tafiya tare da shi wanda ga shi nan tun daga lokacin da muka tsaye ya ɗauko bulu a kansa ya biyo ya zo nan har kawo yanzu bai soke ba. Muna jinjina mata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa rabon ta ya wuce daga gobe insha Allah. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan mai ɗauke da blok honorable Muktar Rugga ya ce don Allah ka aje bulo kuma ka karɓi 20,000 bayan ana abin nan ka huta kawai ka ɗan huta ka ɗan huta ka yi hakuri ka huta yawa ko ba da la akwai jama'a akwai wasu masoyan mai gina gwamnan mawaƙa waɗanda ba 'yan jiha ba ne amma soyayya su ta sa sun zama kamar 'yan jiha. Akwai Prince MK an ce a ba shi minti biyu bayan Prince MK a saurara bayan Prince MK ya yi waƙa minti biyu mai girma ta kusa ganna zai yi jawabi sai kuma a ba Oruma Sokoto shi ma minti biyu daga bisani mai girma ganna sai ya yi jawabi. Prince MK, if you are ready, please. Never coming to be. Prince MK, never coming to be. Zaradin ila Prince MK. Prince MK. Yana wuri yawa ɗan saurara ka ɗan. A ba sai na baka mic ba. Mai gina tare da haka ji mai waka saurara wallahi umarni daga sama ya ce a baka mai number 1 citizen of this state gashi
wato ne an saurari waƙan nan duk kusa abin da ya faɗa sai da ya faru. Da Allah masu zara makamai mai girma gwamna ya ce abin farin ciki ne ba ya son ya ga makami yawa to ya gan ku da Allah ya kauta tuni da ku. Mun gode. Mai waƙa na gaba shine Oruma Sakwata. Oruma Sakwata kafin Oruma ya yi Shabege shi ma ce ya shirya wanda ya waka daura mala'ikan mutum ne ya shirya daga Oruma Sakwata sai Shabege. Wane ne wannan Oruma Sakwata ne? To bismillah.
ina da sentiment wai don ka tsara wani jini gare ne ga gaya ma an ce yadda ne hankali ta amma an ce yadda ka guda ya abu ne yana Thank you.
mai girma deputy governor Malam Mani Malama Masamanmu Matolaina kuma ɗan masanin siyasa wanda ya san kabli da ba'adi na siyasa ta Zamfara. Your Excellency. Kamin in yi jawabi ko in yi karamar godiya mai gida na yi babban godiya. Akwai sako da aka bani aka ce in faɗa wannan wuri. Sakon shi ne waɗannan bayan Allah mawaƙa guda uku da Prince MK daga Niger, daga Aruma daga Sokoto, da Sama'ila Shabege da Kano. Yayata Antuna uwar gida amaryan mai gidana. Wagana da su ja uwar gida amaryan mai gidana. Ta ce waɗannan bayan Allah suka wake min yanzu. Ba yau batun fara takarar mai gidanmu da su ake yawo da su ake kamfen su baro jihohinsu su zo nan mai aiki da su. Kuma duk kalmomin suka samu mai gida wajen waka suka faɗa suka shaida. Antina ta ce duk kalmar sun yi daidai da shi. Domin kuwa abunda suke faɗa shi ne yanzu suna neman Allah ya bashi ya yi abin da ya dace ga jama'a da kuma halayen shi. Allah ya bashi ya hora ayyuka na alheri kuma halayen na fitowa kamar suke faɗa. Da wannan antina ta ce in gaya ma Prince MK in Allah ya yarda gobe zai koma Niger da mota. In gaya ma Aruma Sokoto tsohon mawaƙina shi ma zai koma da mota a Sokoto. In fada ma Sama'ila Shabege shi ma zai koma da mota a Kano. Ina ganin wani karatu mai mahimmanci ga siyasa, ma'ana mutum ya wahala cikin wahalar da ya yi ko aikin da ya yi a ba shi gudunmawa. Antini Allah ya saka mata da alheri. PDP! To zan fara jawabi. Jawabin zan fara zan ce karatu ya canza na siyasa. Karatu ya canza na siyasa. Wanda mun ka sani ba ita ke ba yanzu. Wanda mun ka sani ta canza. Yau tun da kwatar kwashi har garin Guso masoyan mai gida Lauda, masoyan wannan tafiya suna ƙasa suna tafiya har zuwa garin Guso. Wannan ba aikin kuɗi ba ne, wannan ba aikin komi ba ne, face suna so rai kuma suna son aikin da yake yi. Don waɗanda hakan ga waɗancan masu magana sai da kuɗi aka siyasa. Waɗancan masu cewa sai sun baya aka biyar su.
mai gida Dauda ina maka fata alheri gana waɗannan jama'a su taru wannan wuri Allah ya ba ka ikon aikin alheri gare su Allah ya tsaya ma ya kama ma gane ya barka da lubara kuma muke maka aikin alheri jama'a mun gode mun gode mai bulo ba sai ka aje bulo ka huta ba to ina ne bulo an mace riga na ka kawo bulo ofishi na gobe domin a ba ka aikin bulo din nan to yanzu ka aje bulo ka aje shi a saurara girma gwamna na kai ga mai gayya mai aiki na kai ga shugaban jihar gaba ɗai His Excellency Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau ba haka sai a saurara amma wani ya gama mai saboda ya shi da ƙarshe ya duk wasu ba na so in kai ne ce a gani na sai ya kamata a jawabin godiyar da aka yi duniya da ƙarshe aka sababbin shiga
Allah ga Dauda. Hasbunallah. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi wanda ya kawo mu wannan ranar murna, ranar da Allah ya ceci al'ummar jihar Zamfara. Muna ƙara godiya ga Ubangiji da ya nuna shi ne Allah kuma shi ne mai yi kuma shi yake bayarwa ga wanda ya so ga lokacin da ya so. Kamar yadda aka sani mulki na Allah ne kuma alhamdulillah Allah ya ba mu wannan mulki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Za amfani da wannan dama na miƙa godiyata ga Allah ga kuma jama'ar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya bisa ga jajircewar da suka yi da addu'a akan cewa Allah ya ɗora gaskiya bisa ƙarya. Kuma Allah ya nuna a ranar Juma'a wanda rana ce mai albarka. Ranar nan ne Allah ya sa kotu ta yanke hukunci a kan cewa ta tabbatar cewa Dauda shi ne gwamnan jihar Zamfara da ikon Allah. Saboda haka jayayya ta ƙare, Allah ya ikonsa. Ina cikin matuƙar farin ciki ganin irin al'umma da suka jajirce akan wannan tafiya tun farko ba ku gaji ba har yanzu. Ban tsammanin cewa za mu samu al'umma irin haka ba yadda suka tare mu, sai gashi abin sai ƙara haɓaka yake yi. Wannan ba komai ba ne, ikon Allah ne. Saboda muna yi mashi godiya. Zan ƙara amfani da wannan dama na gode ma alƙalan Supreme Court da suka ƙara ɗora gaskiya bisa ƙarya, suka kawo da zalunci, suka tabbatar da cewa gaskiya gaskiya ne. Alhamdulillah, Allah ya saka masu da alheri. Wannan ya ba mu dama cewa a Najeriya mun tabbatar da cewa ana adalci, don mun gani an yi mana saboda kan mu ga naune ba jiyau ba. Alhamdulillah. To, tun da Allah ya kawo mana wannan dama, me za mu yi sai dai mu gode ma Allah. Kuma sai mu ƙara jajircewa bisa alƙawuran da muka yi ma al'ummar jihar Zamfara lokacin da muke neman wannan mulki akan cewa tsaro yana da mahimmanci. Saboda muna nan akan bakanmu da ikon Allah za mu kawo tsaro a jihar Zamfara. Insha Allah. Bacin tsaro, kun san yadda ilimi ya taɓarɓare a wannan jiha tamu. Alhamdulillah, yau duk wanda ya rubuta jarabawa shi ta ne ko ta waye ya san cewa an ba shi satifiket ɗin shi. Bacin haka muna nan mun dukufa mun fara gyaran primary school da secondary school har university. Nan da 'yan watanni kaɗan za ku ga irin yadda makarantunmu za su canza da ikon Allah.
ɗiyan talakawa za su je makaranta kamar yadda ɗan kowa zai je makaranta. Ba wai ginin kawai ba, azuzuwan nan za mu tabbatar da cewa suna da kujerun karatu. Malamai za mu tabbatar da cewa mun ɗauki ƙwararru wanda za su koya muku, wanda kuma za ku zama 'yan boko na zamani da ikon Allah. Wajen addinin ma ba mu bari ba, yanzu haka muna gina tsangaya makarantun islamiyya guda 3, ɗaya a nan garin Gusau, ɗaya a ƙauren Namoda, ɗaya a Gumi. Nan da watanni kaɗan da ikon Allah za mu yi kwamishinan wa'annan makarantu. Kiwon lafiya, muna nan yanzu haka muna ayyuka a asibitoci daban-daban a ƙananan hukumomin mu 14 don mu tabbatar da cewa an inganta kiwon lafiya a wannan jiha namu da ikon Allah. Mun zo haga Allah kuma Allah ya san zuciyarmu, shi yasa muke nasara a kowane lokaci, muka fi ƙarfinsu da ikon Allah. Za a kawo canji a jihar Zamfara, ingantattun canji wanda zai kawo ci gaban al'umma a wannan jiha tamu insha Allah. Saboda haka kamar yadda kullum nukan faɗa cewa muna bara addu'a ga al'umma cewa Allah ya kawo mana sauƙi a wannan jiha tamu, kuma mu da muke da shugabanci Allah ya ba mu ikon kwatanta gaskiya akan kowane lokaci. Ba mu zo wallahi mu yaudare ku ba. Ba ƙaryaci al'amarinmu. Duk abin da muka ce za mu yi kuna gani cewa mun fara, kuma da ikon Allah za mu cika wannan alƙawura. Mu abin da ke gabanmu shine ta yaya za a inganta jihar Zamfara, matasa su samu aikin yi, mata su samu aikin yi, a samu ilimi a jaba, a samu kiwon lafiya, a samu ci gaba ta ko'ina da ikon Allah. Saboda haka ina ƙara gode muku da irin wannan jajircewa da kuka yi. Allah ya taimake mu, Allah ya anshi addu'o'inmu, Allah ya amfani da ku, mun kwato 'yancin jihar Zamfara. Yanzu ne Zamfara take da 'yanci, ba 'yan jari hujja ba. Abin da ke gabanmu shine ci gaban al'ummar jihar Zamfara, kawo gyara a wannan jihar. Saboda haka za ku yi alfahari da mu insha Allah. In Allah yadda za ku yi alfahari da mu. Ba mu zo da yaudara ba, ba mu zo da cuta ba, ba mu zo neman kuɗi ba, aiki zungumi muka zo za mu muku da ikon Allah kuma za mu yi shi. Saboda haka ina ƙara godiya yanda kuka zo wannan wuri kuka nuna mana ƙauna. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara shiga cikin al'amuran mu samu ci gaba a wannan jiha tamu, mu kawo ingantaccen tsaro a wannan jiha tamu insha Allah. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, ba mu fara ba, wala mun fara ba, yanzu ne za mu yi. Alhamdulillah, na san mutane an taka wasu tun daga tsafe, wasu daga kwatarkwaci da makamantansu, saboda haka na san ba mu gaji ba. Za ku yi hakuri, zan yi magana da Turanci
saboda muna da 'yan jarida da 'yan gidan rediyo da suka zo daga Lagos, wasu daga Abuja da makamantansu, kuma duk duniya tana kallon abin da muka yi, saboda haka wasu ba sa jin wannan harshe namu, so zan ɗan taƙaita in yi magana da turanci ta haƙuri. Distinguished ladies and gentlemen, good evening. Let me use this opportunity to thank Almighty Allah for bringing us to this day of His mercy, where we had our judgment, Supreme Court judgment on Friday. And God in His infinite mercy made it possible to declare Dauda as the winner of the just concluded election. Let me thank the judiciary because they brought hope. We know there is hope in this country. And this is just the beginning. They have done extremely well by ensuring justice has taken its course. In spite of all the challenges, I also want to thank the federal government for not interfering into the judicial system and allow them to do justice. This has also brought hope for the entire country as well as the judicial system. Therefore, we remain grateful. Let me assure you that based on the promises we made during the campaign, the security in Zamfara is of paramount importance, and we are on it. We will continue on it until we find solution to it, inshallah, by the grace of Allah. Second most important thing is education. As you're all aware, Zamfara as it is today is one of the most backward in the area of education. In fact, it's at the bottom, just like the letter Z. And this is something that will be given priority as we always promise. Education is key to everything we do. Without education, there will be no meaningful development in Zamfara as well as Nigeria. Therefore, we started taking measures or putting measures in place to make sure we restore education the way it should be, like every other state in the country. Of course, healthcare is also important, and we are doing so much in that area by reconstructing and rehabilitating most of the hospitals in all the 14 local governments to make sure healthcare is given its priority also. We are also working on infrastructure. You can see the urban renewal. You have started seeing the new developments in Gusau town and some few local governments. And very soon, we will cover all the 14 local governments, inshallah. Agriculture, where we have both comparative and competitive advantage, is also on our top list. Just last week, we went around some of the few local governments by providing fertilizer, insecticides, seedlings,
as well as modern technology that will improve agricultural production in Zamfara State. And this will continue across all the Bauchi local government, inshallah. Therefore, I want to thank you for this support. And inshallah, you will enjoy the dividend of democracy under my administration. And I want to thank you for your time, thank you for your understanding, thank you for the continuous cooperation. Honestly, I cannot thank you enough. But the Almighty Allah will thank you and He will see us through, inshallah. Assalamu alaikum. Okay, man. PDP! To ya isa. Kai. Let me make a special announcement. You remember when we started campaigning, we were not allowed to go anywhere and campaign. We requested for places, including the stadium and the trade fair complex, but we were denied. So the only option we had was to come here and do our campaign. You remember? For that reason, I'm directing all the relevant ministries to make sure they complete the process whereby this square will be declared Freedom Square going forward, inshallah. Kamar yadda aka sani, lokacin da muke fafutukar campaign, mun nemi wuri a bamu inda za mu rinka yin taro, aka hana mu, aka ce ba mu isa ba, ba abin da ba a mana ba, muka ce mun haƙura mu yadda da Allah. Nan ne bayan Allah muke zuwa mu rabe mu yi campaign ɗinmu. Daga nan ne kuma Allah ya ba mu nasara, saboda haka ba za mu manta da wannan wuri ba. Saboda haka albishirin da nake yi shine na umarci ministry da ke da hannu a wannan wuri akan cewa su je su tattauna wannan wuri za mu maida ta square ta neman 'yanci. Dandalin 'yanci. Sauraka da sun gama za mu zo officially mu ce wannan wuri ya zama dandali na 'yanci. Insha Allah. Assalamu alaikum. Muna godiya ga excellency. Mun gode kwarai, mun gode. Wato, Your Excellency, idan muka biya jama'a nan sai mu kai shahi. To don haka a yi hakuri. Abu na gaba shine jawabin godiya. Kuma wanda zai wannan jawabi malamin makaranta ne, ina ka fito karantarwa, ina za ka karantarwa. Kun san kowa ne? Ina za ka karantarwa, ina za ka je makarantarwa. Malam Wadatau Madawaki, Honorable Commissioner, Ministry for Education.
kafin ya gabatar da jawabi muna jinjina ga kwamishinan mu na watsa labarai tun da karfe ana gama sallar asalatu ya kira mu kuma muna nan tsaye da shi honorable Manir Haidar Kaura muna godiya kwarai da gaske. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya dawo da mu dandalin yanci muka zo domin mu taya juna murna a wannan nasarar Allah ya bamu. Kamar yadda aka faɗa cewa jawabin godiya, to wannan jawabi na godiya mai gayya mai aiki ya riga ya gama shi, amma ina so in faɗa a madadin matasan jihar Zamfara ina so in yi godiya zuwa ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, zaɓaɓɓe ingantaccen gwamnan jihar Zamfara a His Excellency Dauda Lawal. A madadin matasan jihar Zamfara muna godiya gare ka. Hausawa sun ce kyawa alƙawari cikawa, mai girma gwamna ya cika alƙawari. Matasanmu waɗanda suka yi karatu shekaru 4 zuwa 5 sun yi jarabawoyi ba a ba su sakamakon jarabawoyinsu ba, amma Allah cikin ikon shi mai girma gwamna ya zo 2019, 2020, 2021, 2022, 2023 mai girma gwamna ya biya rizon na nan yana ta yawo mai hannun gizo kowa yana karɓar rizon ɗin shi. Bai tsaya a nan ba, mai girma gwamna ya ba mu tabbacin da wajen ya fara aiki dukkan ɗalibanmu da suke suna jami'o'i daban-daban za a ba su scholarship domin su ci gaba da karatunsu. Mai girma gwamna ya ba mu ƙwarin gwiwa malaman makaranta tun daga na firamare har na sakandare har na JSS. In Allah ya so ya yadda za a yi reviewing da albashinsu domin a tabbatar da an samu ingancin ilimi. Kamar yadda ya faɗa ta ta'adar kamar yadda aka yi inganci, kamar yadda mai girma gwamna ya magana batun ingancin ilimi za a tabbatar da Orfa Kanush. Don haka matasan jihar Zamfara mai girma gwamna muna godiya a kan wannan karanci da kanuna na tabbatar da cewa inganci ilimi shi ne ke gabanka domin babu al'ummar da za su samu ci gaba face sai an samu ingantaccen ilimi. So muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya maka jagora, Allah ya riƙa hannuwanka kuma kada Allah ya bakka da dabararka. Mu kuma da muke magoya bayanka Allah shi ba mu ikon taimaka maka da shawarwari wanda za su taimaka maka da cin nasara a wannan mulki da alƙawarin da ka duka al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode kare da gaske. A saurara. Da Allah kamin wannan mai blog akwai kuɗin ka 20,000 ka je ofishin deputy governor ka karɓa gobe. Don ban san yadda zan yi. mai girma gwamna
ya umarce ni ka zo gobe ka shi 100 Allah ya PDP kuma an umarce ni in faɗi cewa Abba Mani Boys Mota Boss Iya Hines Mani Boys SSG Mani Boys an ba ku mota kamar yadda kuka ji. Kafin addu'a a yi haƙuri, ku yi haƙuri ku saurara, kamar yadda ku saurara. Muna godiya kafin mu rufe, muna godiya ga 'yan jarida. A bi a hankali kowa za a kai gare shi, kowa ya haƙuri. Zan kira Malam Bello Al-Mufti ya rufe mana da addu'a. Muna godiya ga 'yan jarida da suke ta wahala tun safe, wasu su hau ice, wasu su hau mota buɗaɗɗa, wasu su tafi a ƙasa. Mun gode muku ƙwarai da gaske. To yau ranar sallah ce, Allah mu karanta Fatiha ga baki ɗayan mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Allah ya kai kowa gidansa lafiya, Allah ya sa ku kwanta cikin farin ciki, Allah ya sa ku tashi cikin farin ciki, Allah ya sa ku samu dukkan abin da kuke so wanda Dauda ya alƙawarin shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.